gaskiya Sagir, wannan shi ake kira da zizi. Kai ba Sagir, kakka sake gaskiya sai ka dau mataki akan wannan lamarin. Wata ko ni ban ma san me ya saka gaba ɗaya tunda Adam ya zo makarantar nan ka rasa farin cikin ka ba. Ai ku bari kawai. Na san yadda zan yi da shi. Amma dole sai kun ban gudunmawa 100%. Dole sai da taimakon ku sana zan cimma burina. Barka da mu za mu baka gudunmawa 100% muna bayan ka. Hakan ya mun shi ma zo Very good. da yake ga dama. yanzu wani irin mataki kuke ganin ya kamata in dauka a kansa? Kai da ka damu boss, har mu zai taba? Ina ganin kawai mu sanya a yi masa shegen duka ta yadda kawai sai ta kai shi magajiya. A boss, kawai ka ba mu dama mu je a mai aika kawai a gama da shafinsa kowa ya huta. Dan ya rufe min baki ba haka ya kamata yi masa ba yanzu ba jaraba ce take matsowa ba abin da ya kamata yi masa matsala za mu bashi akan jarabawarsa wannan shi ya kamata yi mar